zan zaɓa, gwanin da shi yake tara haƙƙinmu, takara da shi ku asara ne. Malamin mai yaron nan za ka yi makaranta, yaron da bai zuwa makaranta ba. Makaranta zan kai shi ba, gun betara zan kai shi. Betara kuma? Me za ka kai shi a gun betara? Kyautar shi zan kai mai. To me ma idan ka kai mai kyautar yaro? Me ya mun kuma yanzu ba ka ganin garin mu baka bambance rana da dare. Oke, kwarai kuwa na ga yanzu ko da yaushe cikin haske muke. To ai wannan sololin da kake ganin hasken su shi ya kawo mana su. Kai! Kwarai ku yanzu haka ma ya karo mana guda 100, gobe za a fara kafa su. A to tunda dai haka ne, ga wannan kanin na ka tafi da shi, ka ce mai nima na bashi shi kyauta. Dan babu yadda bai mana aiki ba,